Yadda za ka kalli bidiyo a TikTok kyauta ba tare da data ba. TikTok ɗinka haka, kana shigowa sai ka zo wurin wani ɗage-ɗagen guda uku na saman nan, ganin sai ka zo setting. Bayan ka shiga setting sai ka zo nan sama za ka ga offline videos nan gurin. To ka taɓa offline videos, ga nan idan bidiyo 50 ne za ka yi download, idan bidiyo 100 ne, in bidiyo 150 ne, in bidiyo 200 ne, ga nan gurin. Za ka yi yadda wannan abin ke amfani shine za ka download videos ɗin ne yadda idan ba ka yi data ko kuma kana gurin da ba network sai dai ka shiga kawai kai ta kallo, kuma ba wai tsofaffi ne za ka yi download ba, a'a in kai download ɗin misali guda 100 kai download ɗin su akan 200 megabyte, idan kai download ɗin su idan ka tashi kalla, duk lokacin da ka tashi kalla sabbin bidiyoyi ne irin wanda aka sa recently za ka ɗoro ma, kamar ka buɗe datan ka haka za ka ɗoro ma sabbi. Hai ka kai bidiyo guda 100, kana kai bidiyo guda 100 za su dakatar da kai saboda ka kai limit ɗin bidiyoyin da kai downloading. To haka abin yake tafiya. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka danna min liking sannan kuma kai following dina.